kasancewar danna kan subscriber da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyo da zarar mun daura. A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora. A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai gahi mun zo muku da sirri na maganin ƙarfin gaba wadda ake yi da gwanda. Sannan ku daure ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe. Za mu ƙara bayani da kuma wadda ake yi da ɓawon plantain duk a cikin wannan ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi insha Allah. Da haka an har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da kuma gami da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu gami da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wannan sirri da za mu baku shine na ƙarfin gaba ko mujarrabin sadida na gwanda. Na biyun shi kamar yadda muka faɗa muku ɓawon plantain, wata ayaba irin mai ɗan girman nan wadda aka yi ce mata plantain. Insha Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya zarraba wayannan sirrika guda biyun za a dace cikin yardan Allah. Na farko dai yadda ake yi shine ka tanadi gwandanka kamar da daddare kullum da safe ka ci, ka samu kamar kwana 3 kana yi ko 7 kaga ikon Allah. Gwanda kawai ba sai ka haɗa shi da komai ba, da sassafe kafin ka ci komai ka ci gwanda, ka samu kamar kwana 3 ko 7 kana haka kaga ikon Allah. Da yardar Allah za ka ba mu labari wajen samun ni'ima da ƙarfin gaba da rashin yin saurin inzali. Insha Allah subhanahu wata'ala wannan sirri mujarrabun ne kuma sadida. Na biyun isa shine ɓawon plantain. Ɓawon plantain, ka ringa yawan ka samu ɓawon plantain ka wanke shi ka daure ka ci. Ka ɗan ringa yin hakan nan ko ɗan lokaci ne, shi ma za ka ga biyan buƙata da yardan Allah. Domin wannan sirrika mujarrabun ne wanda an jarraba an gani. Domin yanzu ana abin da fi damun mutane yawan saurin inzali da kuma sauransu, amma wannan sirrika guda biyu in har ka riƙe su babu kai babu samun matsala da iyalinka. Domin wannan sirri, amma dan Allah duk wanda ba shi da mata kar ya jarraba wannan sirrin domin zai shiga kar ya shiga wata matsalar. Wannan sirri mun ba da shi mujarrabun sadida ko mun ba da shi fi sabilillahi. Za mu ƙara maimaita muku wanda bai gane ba ya ƙara fahimta. Ana samun gwanda ne, za ka tanadi gwandan ka da daddare, in za ka iya samuwa da safen za ka samu da safe ka ci. Haka za ka yi kwana 3 ko kwana 7 za ka sha abin mamaki da yardan Allah. Na biyunsa kuma shine ɓawon plantain, ayaba plantain za ka samu ka wanke kana ci, shi ma kwana 3 ko 7. Insha Allah subhanahu wataala duk wanda ka jarraba a cikin wannan guda biyun za a dace cikin yardan Allah insha Allah. Da haka ku daure ku jarraba wannan sirka da muke baku a wannan channel namu mai albarka, kuma ku ringa yin share ɗin bidiyo ma kafafen sada zumunta domin 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Domin duk sirka da muke baku a nan wurin mujarrabin ne sadida na ayoyin alƙur'ani mai girma da kuma maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma mana jagora. Allah sa dukan wannan sirrika da muke bayarwa a wannan channel namu mai albarka duk wanda ya yi Allah ya sa ya dace. Duk wanda ya Allah ya sa ya dace. Allah ka mana rowan cuta, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah dukkan wani musulmi da ba shi da lafiya ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta aiwatar. Mata masu juna da suke kwanciya a asibiti Allah ka sauke su lafiya. Allah ka mana ruwan cuta ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Kada dai ku manta da danna mana kan subscribe da kuma like gami da ƙararrawar sanarwa. Kasancewar danna kan subscriber da kuma kan ƙararrawa
shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon da zarar mun daura. A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma